To jama'a assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. To ga abin da ake gudu nan kuma ake tsoro shi yake ta faruwa. A wayewar garin yau, Aminu Saira ya fito yayi wa Abba al-Mustafa jan kunni na ƙarshe bisa yadda ya sa aka ɗiwo masa kayan ɗaukar fim ɗinsa da fim ɗin labari na. Abba al-Mustafa ya sa an wa ofis ɗin Aminu Saira da Ramikiya bisa yadda suka raba shi da kayansa na aiki baki ɗaya. Wannan dalilin ne isa Aminu Saira ya fito ya magantu ya ce ko a dawo masa da kayan aikinsa da Abba al-Mustafa ya sa aka ɗabi ko kuma a yi ɓatacciya, ma'ana si baran-baran. Wannan dalilin ne isa manya-manyan furudusa suka fito suke cewa gaskiya abinda ilmu abinda Aminu Saira ya yi shi ma bai dace ba, sannan kuma abinda Abba al-Mustafa ya yi shi ma bai dace ba. Dukkansu ba goyi bayan kowa daga cikinsu ba, saboda kowa a cikinsu masu laifi ne. Ko me yasa aka yabi Abba al-Mustafa kuma ko me yasa aka yabi Aminu Saira? Ku ƙara gyara zama ku ji abubuwan da suka fito a ƙarshe a cikin wannan bidiyo. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog ta kuci. Tashar Arewa da tashar Masarauta ita ma ta kuci nan. Aminu Saira ya fito ya jawo Abba al-Mustafa kunni na ƙarshe, ya ce in dai iya so zaman su ya ɗore da shi ya dawo mai da kayan sa aka ɗebe, saboda hakan shi ne zai iya sa su samu maslaha shi da shi. Amma ya ce idan zai riƙe kayan ya riƙe a hannunsa, amma duk abin da ya biyo bayansa to bakar ce bai sani ba, saboda ya ce zai ɗauki mummunan mataki akan Abba al-Mustafa. Aminu Saira producer fim ɗin labari na kenan. Hakan ne ya sa mutanen da suke cikin fim ɗin labari na suka fito suka ta yayyaba wa Abba al-Mustafa maganganu bisa yadda aka ɗibe musu kayan aikin su, har wata daga cikin jaruman labari na ta suta ma da Abba al-Mustafa ta rikashi. To abin da ƙara ɓata Abba al-Mustafa ne, har wata kucaka da bata kai ta kawo ba, har tana da zarar da ta ɗaga nuta marisa. Wannan abin ya hassala Abba al-Mustafa sosai, kuma abin ya tsaya masa a cikin zuciyarsa. Har mutanen da suka yi shaidun gani da suke cewa su ba su taɓa ganin ɓacin ran Abba al-Mustafa ya fito ƙararra ba, in ba a wannan bidiyon ba da ya nuna musu fushin na shi. Ya ce shi ba abin da Aminu Saira ne ya gaya masa ya ƙona masa riba, sannan kuma ba abin da Aminu Saira tura masa saƙo ne ya ƙona masa riba. Wacce bata kai ta masa rashin kunya ba, ita ce nan ta masa rashin kunya, kuma wacce ba san ta ba kuma san ina ne garin su ba. Ga awannin da Aminu Saira ya bawa Abba al-Mustafa akan a dawo masa da kayan aikinsa saboda gujin ɓacewar matsala. Ya faɗa masa idan bai adamai da kayansa ba a irin kalilan awannin nan, to fa duk abin da ya fi a jihar Kano kar a ce shi ya ziga, sannan kuma kar a ce shi ya saka, saboda ya ce zai ɗauki mummunan mataki akan Abba al-Mustafa. Zancen ya kai gun mai girma gwamna wato ko Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, shugaban su baki ɗaya. Ya ce tabbas ƙudurin da Aminu Saira yake shirin yankewa, in ya yanke zai ja masa fitina a jihar Kano, kuma zai ja masa aikin da ya sani, ya ce kula kuma ya san me yake yi. Har yake yi masa wasu bayani yake cewa duk wanda ya san sa kuma ya san waye Aminu Saira, ya san baya faɗa, sannan kuma baya tada tarzoma, sannan kuma shi wa mai son tashin hankali bane ba. Abin da ke ƙara faɗa wa Abba al-Mustafa kenan, yake ce masa je tambayi tarihinsa daga tun yana yaro zuwa wayewar garin yanzu. Ya taɓa jin iya da abokin faɗa kuma iya da abokin da suke dabi da shi? To ya ce masa inda ba su yake ya fara da kansa ba, ya ce idan masa da kayan aikinsa, saboda kayan sun fi kimanin naira miliyan 12. Ya ce akan kayan nan babu abin da ba zai yi ba, sannan kuma babu matakin da ba zai ɗauka ba. Duk da mai girma gwamnan jihar Kano ya shiga cikin zanta, amma Aminu Saira ya nuna wannan bai dame sa ba, sannan kuma ya ce shi wannan babu abin da ya shafe shi, wannan bai shafe shi ba, kuma ya ce kowa kafar ɗaurawarsa. Ya ce shi dai damuwarsu da shi su rame da kayansa, idan ma abban ne ya ziga shi sani, amma shi dai a kayansa a dama shi. Ya ce ga wa'adin da ya bawa Abba al-Mustafa, ya ce daga nan zuwa awa 6 zuwa awa 7-8, ya ce kayan su kasu wuce awa 8 gabaki ɗaya. Idan ku sun wuce awa 8, to fa duk abin da ya faru kar a ce bai sanar ba, kuma kar a ce bai faɗa wa Abba al-Mustafa ba, saboda duk wanda ya san Aminu Saira baya yin abu da ka sani, kuma bayan abin da zai zo iya da ya sani. Duk abin da zai yi Aminu Saira iya yi da hujja.
ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin abba al-mustafa. Ashe duk abin da aminu saira yake faɗa, abba al-mustafa ashe a tafin hannun aminu saira yake. Ya kunnowa aminu saira producer wuta a yanzu. Wannan dalilin ne yasa aminu saira hankalinsa kuma ya tashi daga bisani, amma ga gaskiya